Ami rafam. Anna zanelle kamu na yu daramba. Allahu amin. Ala hiyamba. Tem gwaya. Munna nka abatcha. Ana wono nyon chinao ahoka ho de fan. Moro ayu kokora. Ayu kokora. How daramba. Ha mo miskina ho ne mene shize de huche obi. Ama bo wa dano ho ne mene shize de huche obi. Abu kuna zina zarobi.
kuhaba menga mbra mindindare la sura kuwa mabanka rawa kihirbi anana wa ammau para on miro al san normal mohobe wuntu hajo ka wuntu lebi ka bendi ka yanyabe na ka botiki ke wa he kamoni wa ben atakana jebere on wonna tin ka ko wonna ne biya wa tin ka sura la wonna hin ka kun mun bakara na ga on to kan min biya no amma kwani ne ka bur min min bi alle hin ne ka o ku je hin wa tan da kun da kun ya san saraba mo le ta da hadisa jebere ma afra ayama na ku tara hin lam an mir ba yo kuma diskur ba mo je ne no bro ko ga da tare be la mo mo ko ga tare ka mo Aye. Ba ya ba mo ni mo da ya be. Anna. Ku adun da ya. Kuma ba ka an da be. Wannan wannan zuwa. Ku zuwa. Zuwa bi shirini. Awon wannan wan. La awon da ho shiwa mu mate. La. Diga hona wannan ya wo hi lowo. Ya le bi zubi ti na ba mu wannan min tun. La ku ado ho ku wannan ba na ku bi da anna. Kana jam tra ba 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 ga su. Tsau. Terhena, ada kalah dah. Lepas kalah dah, dunia dia, jangan berah. Anna, terhena, bisyam bazar ba. Anna, lepas bisyam bazar ba, ada kabera. Anna, jangan. Bisyam kandap ba na wila. Bui bina mukai cicir kia, ia kawan nama idom. Bana bana dia masa berubah buning abu. Lebih apa kali ada ya? Anda ada adaka wannan adaka ciki musum wannan ya alghaniyu jaramara anna awon ba mun nan ci jaram awon man dan kwana alwashi awon kirka akan tau ko ba ma ba wannan ba me wannan ne ya ne wannan ya kan biya ma awana da la ya badan nan ya jawo ba ko mun nan akan biya ma awo itiri ya da duniya na da abana Jebere, awak tak kawan? Aye. La dina lah ya. La kumun liman lekan, liman liman lekan cara nak buat lelaki. La liman ni iya dah, jadi ni iya orang bawa. Iya deh, ni beri iya orang bawa. Iya busur sah, iya harga nak curah, anak senggota ya, iya dah bank counter buat iya tak kap. Jebere, iya dah cara nak buat ini. Sudah heu. Ni dia apa cara nak dapat nombor kau? Oh minum. Atau orang dapat nombor kau ini. Wa buru ni na ban ya in na kan wo turu na na ba ko ya da ba arfa ba ma kai na da na ya mun na istuwar da na na kan bo won ke bana jan ta ba bi ne bare ada sura na da sura amanga jalo wani ro anna masallahu la usum na ba amin wannan shukur ka allahumma amin ai usun ya ba da na ta amin me bwe bwe kan na zarba din na Bayi Islam bawa zahar badina, kahana? Ya, tuh busuk. Ya, kahana badina. Kau doktor apa? Apa dia bawa tu terapi? Ia ni ibu. Cuma yang busuk saja. Ada kahana ni orang tua. Aye. Engkau nak kahana bawa hilda ni apa? Maka tahan beli umbar busuk. Ah, dia mana? Anda busuk sama busuk tu baru rumahnya. Allah kubar, musim baru. Dia mana? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أطبق علينا جنابيب النعم وأصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سائر العرب والأجم وفضل أهل بيته على المخلوقات ورفع بفله وكرمه أعلى الدرجات واتصفوا بالكمالات الظاهرة والباطنة